Ya muka ji da haƙuri. Ya haƙurin mu. Haƙuri kan haƙuri? Kan mai gidan ne. Marigayi. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Gashi na ana kaiwa ka. Ikon Allah. Ko ba ka ji ne? Ana ce maka ya haƙuri sai kallon abinci. Baka ji ba ne? Kai jama'a kaga in ba za ka ansa ba sai kawai. Ba na son irin halin nan. Baƙi su zo suna ya haƙuri. Kuma ban haka ba. Na ki ƙarama amma lamar mutum biyu kike yi? Ko ka daɗe haƙurin za yi yawa. Kai, wani abinci za ka fito musu da shi? Wanda ba su samu. An daina fito da shi. Koma. Ba za a ƙara fito da abincin. A'a. Amin. Sallam, na ga fuskarka akwai damuwa. Dan Allah, dan annabi. Dan Allah, dan annabi karka cin mutunci a gurin. Ai dole in. Kaga mutuwar nan ta shafe ka ta shafe mu. Ba an riga an riga an mutu. To, Ko zai sake dawowa? ba zai sake To dawowa. yanzu zaman da za a yi nawa za a kashe ko kuma abincin nawa za a ci? A'a, ai ka san an yi masa addu'a. Duk wanda yazo za a ci a masa addu'a. Au, addu'a ba za a yi ta inda mutum yake ba? Haka ne. Kowa yazo da irin albarkar da Allah ima. To yi ta in dai mai kaunar duk mai kauna ya je yayi ta. Sarki noma an tafi. Kar ka daga murya suna ji. Su ji. To, Allah ji kanshi. Allah ji kanshi. Yanzu tunani na ɗaya. Baɗi idan Allah ya kai mu, sarki noma an yi wa fati kowa zai ja mu barema. Sai Allah. Sai fa Allah. Kuma ni tunanin da nake yi. In ba mai hankali ba, daga wannan zaman makokin mun daina cin riba gidan nan. Amma gaba. Gaskiya. Haka wannan Allah ya gafarta mai. Ai wacce Allah ya gafarta mai. Ai wacce sai amu dace. Ta iya. Gaskiya ne. Ina ma a gidanmu take, da mun sha lagodon daɗi. Allah da Gidanmu take, da mun sha lagodon daɗi. Sallau. Ban gaya ma ba. Sallau. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba. Ikon Allah. Aba sallau. Kai da Wannan wani irin rashin hankali. kai ne zaka iya ci. Kai na yafi ma. Miko nan miko. Bai yaran nan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga yau an gama zaman makoki kowa idai addu'a Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa abin da ya bari ni ne ya bari Allah ya raya ni in ci gaba da hudodi na Amin. Assalamu alaikum jama'a. Ƙarya yake yi muna nan a kwana bakwai. Dai ga abincin gidan ku ne ba za ka sara mun zuciya ba wallahi dan manzon Allah ta sallau dan manzon Allah dan fiyayyen halitta dan fiyayyen halitta dan manzon Allah ta sallau dan manzon Allah ta sallau dan manzon Allah ta sallau dan manzon Allah ta Allah ya taimake ka dan Allah rabu da yaran nan ka zauna. Ya fice a riki ko? An rufe. Ita harka ta fara haɗuwa da bankadaddu. ‘Ya'yan yara gumma mutum. Dan Muhammadu Rasulullahi a tare. ‘Ya'yan yara gumma abu gurin ikon Allah. Don fiyayyen halitta wanda aka yi duniyar nan domin sa mutum tashi. Alau a tashi dan manzan Allah. Dan manzan Allah a tashi. Alau dan manzan Allah. Ai ni kaɗai ne nake iya ban ƙarami. Ya haƙura. Ai ya haƙura na gaya. Ya haƙura ma an gama. Dole ne ya kyale. Wannan zama sai an yi. Sanan, ni ne.
Ka san san da kake magiya ina cewa amin. In ka ce manzo sai ce sallallahu alaihi wa sallama. Baban gida, Ina jin ka sallah. addu'a ka je kai masa a gida. To. Jimami ka taya ni a gidan ku. Ba sai Ka san tun da safe da na sha koko da siga. Ka san ban sai ƙara. da ka dora shinkafa. Ya dan dora da ka fito. To ba da baka dora ba. Ka je gidan ku an gama sai ka dora, in ba a gama ba shikenan sai Me me zai hana shiga cikin gaida anti Saro? Cikin gida. wa Saro. ko su ma duk fita za su. To. Duk fita za su, duk dakunan ma kulle shi za yi. To shikenan. Mi ko mu bar rigata. A'a, da mun baka zo da ita ba. To. Ihe je ka